yamba kadan banna taka tirmi na farko ba haba autan mamma wasu ne mai fatin wando sannan latin ta badami ne baba abu bane eh oh atai dan dabar autan mamma to mamma ne kwalabe musa shi ne mai wando baba ne da faki faki baba manta shiya baba kashi nan baba manta baba manta ka daura hankanka haka take I'm going to go to the house. Amma ana ce ba san la ilaha illallah la ila kai yaro kai yaro haba aljanin alƙarin gallo a gwada wa yaro yaro ne mana ka gwada mai yaro ne ka ba shi zakiya da ka wallahi ya da ke ka cinye muna wai gali ina dan mangali ya taruwa ne kan bura da lai yau akwai yau akwai wala ganci yi wallahi Allah ka buga shi haba aljani haba aljani eh wallahi ai babban bai tsaya ba yaron bai tsaya ba bari mu gani Allah aljani yawa aljani da Allah ka rike yawa haka take dan ubanka tsaya aya mana gwari yaron nan kuma yaro bane ya zama abokin dambe yau aljani ya hadu da aljani matsala ta faɗi aljani kai a sharuwa a dawo kaga jamban nan an taka gashi nan dai yaron ka shi na so shi buwaye ka aljani ka tsaya a gwada mai yaro ne aljani yaro wace ka gudu dan faɗi ka huta yaro a yaro ya tashi yaro ya faɗi ya tashi a ka busa Aminu aljani ya ce ba a san kisan gashi nan ayi mai kyau a to ai dan bane inda ya tafi sa ba shi kenan ba a yaro bai saba da wuya komai ba wallahi wannan ya saba da wuya bari dai muga yadda za ta kare da aljanin da aljanu yaro bari yaro kai yaro kai yaro a yana iya kokarin sa ne kan kai yaro yaro kashin ka bai kwari ba yaro lufa ba kanka asiri kashin ka bai kwari ba yaro luga da gudu da nema yan uwanka yaro ko ka fadi ka huta Chicken, be kind with that. I'm on a team. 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 I'm on a team